Assalamu alaikum, yan gudun komando, kuna lahiya ya gari ya zaman duniya. Yan gudun komando, alheri Allah shi kai muku. Bayan wannan gaisuwa, ina tabbatar san muku cewa yan gudun komando wa billahi allazi yare da mayya kowa ya tashi zuwa bi dan makaini addini. Kowa shirki abin da ya sani na addini. Na rantse da Allah irin bododin da mun ka shigo duniya. Waga boda da ta a ce maka zakuwa a falawunga irin yadda na gaje dalin da muka gani wallahi abinda annayi duniya kaga dai kudi na shigowa wanga bododi lahira ita ko babu ruwanta da dala sai addini to tunda ka ganan gashi mutum baki kake shi ma baki na ce zaka shahido idanu malal hice maka wa akai kadiba mun kare ke da kowa mun ga zaka ya hanyar da aka bude farto a waje ke mun ga iske wasu tsohi suna nan ya ganye gan ko da sun ga cin kai mu hadda gudu sun ka ruga an ka like ya kofa an ka zaka babu dumi an ga tikin tikin mun ka ce an ka rike ce baki an ga ki Hausa an ga ta gulamniya sun ka ce a koma baya kuma babu dariya wa da ka san masu hukun kaburbura wa billahi alladhi da alibo da zaka ya sa hannu ya mika masa sidin nan 20 dubu 20 kin nan da ya mika in ga ya maka ya bushe da dariya tsohon nan ya ce ago ago a wuce to wa billahi alladhi in ga ya muku ya ce kudi yanzu sai yi Hausa ne ce kowa shi ta kai nai to wallahi jama'a in ga ya muku wallahi ku shirya na rantse da Allah yanzu magana ga da muka an kwashe awa hudu mun ga kwashe nan baki a falawon ga mota na ta har yanzu bata hito ba mu dai ga munan cikin gane wanga alibo da hina nan ya dauki nauhin komi ya dauki nauhin komi an rede gudan rago waɗanda sun ka aje azumi sun ci waɗanda ba su an dauke da azumi su ko suna nan nasu an aje da malece shi ma rago guda kai waɗanga mutane namu na tawa waɗanga tawaya namu ubangiji Allah shi kara musu albarka na rantse da Allah radda duk kun ka ga an haɗu rahira an ka zo bi da aljanna ta yan jinkai da ta yan kyauta to kurba ka iski an tawo cike ba to in ya so aiki ya lalace ubangiji Allah shi kara mu yan tawo albarka duk inda suke yadda suka dauka kowa da kowa wanda sun ka sani su daukai nasu to ubangiji Allah shi musu wannan baiwa har can gaban ubangiji daga na kuma no mai dala'ilu ko kubce buza